alaikum, barkamu da zuwa wannan sati. Mu ne naku har kullum na Dan Nurtures. Yau sarbin da muka zo muku da shi ne da zaki kula da bakinki da tsaftar shi. Da kuma in kina so hakorin ki ya fari tas, ga yadda zaki hanyoyin da ake ki bi ki kula da bakinki, ki kore warin baki da dai sauransu. Abu na farko da abubuwan da ake bukata shine kamar haka. Toothpaste naki shine Maclean. Maka toothpaste kenan, kina bukatan brush, kina bukatan mouthwash, kuma kina bukatan floss, dental floss. To ga sunan dai na sa hotunan su kowa yana ganin. To ana so ka yi brush akalla a rana sau biyu ne, safe da daddare. Da safe bayan kin tashi daga bacci, in dai kin tashi daga bacci, ki brush, goge bakin ki tas, bayan ki swallow na ki sallan ki. Sai kuma da dare kafin ki kwanta bacci zaki goge bakin ki sai ki kwanta. To abu na biyu da kuma ya kamata ki, in zaki brush, in zaki saka toothpaste naki kaɗan ba da yawa ba. Yawancin mutane sai ki kalla sun cika toothpaste akan brush. In kana gogewa wani makil in yana zafi, yana irritating na tongue naka, sai ki kalla bakin ki yana zafi ko yana ciwo da su dai sauransu. Abu na gaba kuma, idan zaki goge bakin ki zaki goge kowane lungu da tsako gaba ɗaya. Sai kuma uwa uba kan harshe. Kan harshen ki ya kamata ki nutsu, ki goge shi mai kyau har sai fari na kan harshen ya fita mai kyau. Harshen ki ya zama pink kafin nan zaki bari. In kina haka, to wani fari ɗin datti ne, idan kin goge shi tas ya fita, to baki ba warin baki. Amma idan baki goge mai kyau ba, zaki na warin baki, especially in baki goge harshen ki mai kyau. Duk abin da zaki, duk maganin da zaki sha sai kin yi warin baki. To abu na hudu kuma shine sauyin yin brush naka. Masana ilimin jinya sun ce ana so mutum ya yi brush akalla ko da na minti 5 ne, ya kai minti 5 sauyin yin brush naka. Abu na shida kuma shine a kuskure baki da mouthwash. Bayan kin gama brush naki, kin daure baki, sai ki dilute mouthwash naki. Mouthwash akwai su Listerine, akwai na kamfanin Colgate, akwai na ga sunan dai da zai saura. Idan mutum bai san inda zai samu ko ya je supermarket zai samu mouthwash. Idan kuma yana ganin ba zai iya tafiya ya je nema ba, zan yi dropping link a kasan video a description box namu. In ka danna link din zaka iya purchasing mouthwash din da kake so. Sannan wajen yadda zaki ki dilute mouthwash naki, zaki zuba murfin shi kenan 5 minutes sai ki zuba murfin. In ki zuba murfin sai ki hada 4 cups sai yayi making 20 minutes, sai ki kuskure bakin ki for 30 seconds. Shi gaskiya yana matukan taimaka. Sai abu na gaba kuma amfani da floss. Wasu suna yin flossing kafin su fara brush, wasu suna yi bayan sun gama brush, wasu kuma bayan sun gama komai da komai sai za su yi flossing. Amma kuma mafi inganci dai, mafi dai yadda kake so ka yi ya rage maka. Amma kuma in a shawarce yadda za ka yi, ka fara yin flossing, sannan ka yi brush, sannan ka wanke da mouthwash, shikenan. Sai kuma abu na gaba kuma shine sai rage shan kayan zaki. Mutane muna son shan kayan zaki, ke ce donut, ke ce sweet, ke ce fanta, ke ce coke, ke ce wannan, especially lokacin bacci. Yawancin kayan itatuwa kamar su apple, cucumber, yawancin itatuwa especially crunchy fruits, wannan shine kamar su karas, cucumber, apple, yawanci yana ƙara kyan haƙori kuma yana sa ƙara lafiya. To mun gode duka nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Inda akwai mai tambaya zai iya dropping a comment section namu. Kar ku manta da Allah ku yi subscribing channel namu, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirinmu da zarar mun ɗauka. Muna naku har kullum Dan Nurtures. Ku yi haƙuri da sounds da kuke ji, bibi ne yana kuka yana gaishe ku. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa wani sati mai zuwa.